lokaci. Dan uwa shin ko ka san bancin ranka akwai abin da muhimmanci a gare ka shine lokacinka. Ka iya sarrafa lokacinka, ka san abin da za ka yi da lokacinka. Duk wani minti, duk wani awa, ka san abin da za ka yi mai amfani wanda zai amfane ka. Shekara ta 2025 ta wuce, ma'ana 2025 ta wuce. Wa'an suna nan yar suke bara hakan na suke bana. Muna cikin 2026 ma'ana shekara ta 2026. Domin haka abin da ya wuce ya wuce. Lokacin da ya wuce ka ɓannata ya wuce kawai, amma wannan mai zuwa kamata na yi ka ci riba shi, ka ribace shi. Ba a ce wadda 2025 ta wuce baka amfani komai ba, haka shi ma 2026 zo baka canza kuma baka amfani komai ba. Domin haka yan uwa mu canza, mu tashi tsaye, mu daina ɓata lokacinmu da banza. Surtu ma matasa, abun ya fi amfani a gare su. Ku yi amfani da lokacinku domin gina rayuwarku. Abin da ba mu gane ba shine an yi 2025 ya wuce, muna murnar 2026 ya zo. Me abin murna a cikin shi? Sabon shekara. Me abin murna a cikin shi? Ka rasa shekara guda ta wuce, za ta yi a banza, ta baka yi aikin a zo a gani cikin shi ba, ko aikin da zai amfane ka. Shine kuma kana murna. Yanzu kamar a ce ne kana da jika guda, an ɗibe ma dala 50 cikin jika gudan nan. Za ka yi murna? Ba za ka yi murna ba, sai dai ka yi baƙin ciki.